kuna so ku samu kuɗi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Kwarai kuwa, muna so me zai hana? Abu ne mai sauƙi ga wanda ya ɗauke shi da sauƙi. Za ka iya samun kuɗin da za ka ɗauki nauyin lalurarka da kai da iyalanka ba tare da ka kashe ko ƙwandalarka ba. Kai dai kawai shiga YouTube ɗinka, ka shiga sacin wato nema, ka rubuta AMG Hausa TV. Bayan ka yi haka, in ya gama sacin, sai ka tsunduma a cikin channel ɗin nasa, ka yi masa subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Daga da zarar ya dora sabon bidiyo na samun kuɗi, YouTube za ta sanar da kai.